Assalamu alaikum, yanda za ku samu wagogin Camel M da cikin sauki akan wayoyin ku ga wani application wai Vidmed in kuka shiga ciki ga wurin searching ku kuma enter din nan da kuka gani. A nan ne za ku rubuta sunan kamar haka Camel M da kamar yadda kuke gani gashi zan rubuta. Idan kuka rubuta ga bottom na searching a nan gefe sai ku taba shi zai kawo ku nan kamar haka. To a nan ne za ku ga wakokin video na sauraro da kuma na kallo ga sunan kamar haka sai ku taba wannan wurin zai shigar da ku ciki. To anan ne ga wurin subscribe ga kuma wurin video kar ku manta kuma na subscribe in kuka taba wurin videos din sunan za ku gansu ga sunan kamar haka. Anan din ma kaman yanda kuka gani da na saurara ne da kuma na kallo sai ku zaba guda daya ma'ana wanda kuke so ku sauki akan wayar ku sai ku taba kai. Idan kuka taba kai shine kamar haka zai kawo ku nan wurin ga wani bottom yana kadawa ja za ku ganshi a kasa ya nuna alamun downloading to shine za ku taba shi. Idan kuka taba wannan bottom din shine zai kawo ku nan wurin za ku ga a kasa gashi nan an rubuta video gashi nan number 1 144 PYY. To a takaice dai na kasan nan shine za ku taba. In kuka taba shi a kasa za ku ga wurin downloading sai ku taba. In kuma audio kuke so ya sauko muku to a sama gashi nan na kiwaye wurin sai ku taba wannan wurin sai ku taba iga kasa an rubuta downloading. To in kuka taba downloading shine zai kawo ku nan wurin to cikin sauki za ku ga gangaro cikin wayoyin ku. Mun gode sosai da sauraro kar a manta a mana subscribe sannan a yi like a yi share. Mun gode sosai.